danna tsakira sannan ka danna ƙararrawar sanarwa yanda za a sanar da kai duk lokacin da muka dora sabon shiri. Ana wani hanakai labarin waɗansu tsuntsaye guda uku, waɗansu ‘yan kurciyoyi guda biyu suka zaɓi wuri za su yi sheka, sai wani ta zo ta ce, "Ku tashi gidana ne." Suka ce, "Ba za mu tashi ba domin mun riga ke zuwa." Ta ce, "Yaya kuka riga ni? Ai, ku yara ne, bara da bara wacce duk annan ne sheka ta." Sai suka kama faɗa har da bige-bigen kashi. Ban sani ba, ashe kyanwa tana maƙe tana kallonsu, daga hankalinsu ya rabu da su, sai ta yi but da danne su ukun ta cinye ba wanda ya sami gida. Kurkus. Domin samun sabon bidiyon, danna subscribe sannan ka danna alamar kamar.